nace idan Tijjani yau zai dawo ya fito daga kabarinsa billahi allazi la ilaha illa amsa wannan tambayan ba. Haka na faɗa nace idan Ibrahim Inyas zai dawo wannan tambayan da na masa bai sai amsa tambaya ɗaya ta nayi masa. Nace ina tambaya kwaya ɗaya ce kuma bana son ka fita ka je wani guri, bana son misali, straight forward kawai zaka gaya mu. Shine nace masa idan an sallar idi ta zo ta karama a ranan akwai abin da shari'a ta ce mu yi a ranan idi, da hanyar da za mu je da hanyar da za mu dawo. In ma mun je masallacin idin musalla akwai abin da aka ce mu yi. Na ce haka idan babban sallah ta zo ranan babban sallah akwai abin da shari'a ta ce mu yi a ranan. To don Allah ka gaya mini a ƙur'anance a hadisance in ranan maulidi ta zo me za mu yi? Na ce iyakan tambaya na kenan. Na ce kada kuma a fita ƙur'ani ko hadisi, tunda ka ce addini ne. In ranar maulidi ya zo sai ka gaya mai dami, za mu zagaye gari ne, za mu karanta tarihin manzon Allah ne, zikiri za mu yi ta yi ɗaya abin, amma abin da shari'a ta ce ba manzon Allah ya faɗa, to wallahi bai bada amsan ba har aka tashi. Sai jambin ya fita wani guri na dawo da shi ya fita har aka tashi bai amsa ba. Shi ne da aka bani lokaci ne magana ce to wallahi kaga wannan tambaya idan Tijjani zai dawo bai sai amsa ta ba, inda ya yarda da maulidi bai sai amsa ta ba. Ibrahim Yas inda ya dawo inda yana maulidi wallahi bai sai amsa ta ba. Haka kuma aka tashi bai amsa ba. Kuma har yanzu ku tambayi Rasul Jarima bai sai amsa ba. Kalubale da gare su tambaya ɗaya tak. Wallahi ina tambayi sun kai 10 amma ni na san ɗayan nan ta wadatar. Ɗayan nan ta wadatar har aka tashi bai amsa ta ba. Babban tarnaki ne. Kuma nace ai addini, nace ai manzo Allah ya kawo sallah, da ya kawo sallah kawai cewa ai ku je ku yi ta sallah da ku ga dama, bai koyar ba yadda za a yi ta. Nace manzo Allah ya zo da aikin haji, aikin haji cewa kai kowa je aikin haji yadda ya ga dama. Ai da ya zo da zakka cewa kai kawai ka je ka bada abin da ka ga dama. Tunda ibada ne da manzo Allah ya koyar, to maulidi ma in kun ce ibada ne ya yi koyar? To amsa fa babu ita har yanzu, kuma babu, kuma wallahi babu ita. In ko manzo Allah bai koyar ba ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi, gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da ra'ayi, da kafa da aka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kabar ma da ka dan shi gingita, da in ka fito abin da zaka faɗa duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai abuji kalmar maulidi ba ma, kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu yan bida ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Don maulidi, don kashi yana da babi, don kashi yana da babi. Amma wallahi maulidi babu babin su a duk littafin fiqh malikiya ba suke suna binta, babu babin. Littafin hadisai gaba daya ba wanda ya kawo babin maulidi, amma sun kawo babin kashi. Ko ba da bane? Yawa